Smart Arewa TV, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun dora. So dalili ne kadar ku saka goya ni, haka sirri ne babu kai na zane bana mamaki na tsaye gashi ya zaune so yayi mana amfani. ina son ki sani ba karki bar ni Ni ma kaga kai kadai na gare ni, idan ga ki dole ne magani kasaran ka babu kai ba su kunni. soyayyar mu ai da sauran bayani Ina barka o'o mai zai bani, na hauka yana alaka da jini silar duwar mace an kasanni. kuma ya za a ce ba za a sallama ba Ni ma da ya san ka ba kwafa ba, batun na iya ne ba galgata ba ina son ka ya baza ne sanarwa. ki ba hannuwan ki da mata ba Zama san ka ita ka banna kurba, ki ba wasu a su kar masa ba ko da mun faɗa maza na fishi ba. ya su mai son ka gaskiya magana ashe Ina son ka zuciya ta wa kai da shi, kimin zan cika a tsaye kar su lankwashe wurin fira fitilar akwai makarkashe. a ranar